أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ حضوري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ci gaba da karatunmu na wasiƙun maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda suke cikin littafin Jawahirul Masa'ib. Yau muna tare da wasiƙa ta takwas wadda sho yayi wasiya da ita ga dukkan muridan shi da suke zaune a garin Kaula. Ko yace alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bayan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sho yace shi Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara dukkan al'amurra ga hannun shi suke, kuma shi yake gangaro da su. Mana dukkan lamari yana hannun Allah sai da Allah ya so. Sannan alkhairi yana cikin abun da Allah tabaraka wa ta'ala ya zabe shi ya zama alkhairi, kamar zama na cikin kaulaka saboda gyaran hatsi. Ya ce wannan wani alkhairi ne na Allah. Ce ina maka wasici, kuma ni ma ina maka na wasici da ku ƙara dagewa wajen kiyaye wajibai na addini, kamar tsalki da sallah cikin lokaci, kamar wuridi da wazifa cikin lokacinsu da sharaɗin jam'i ga sallah da wazifa da zikirin juma'a. Hakanan ina maka wasici da kiyaye haƙoƙa na Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma kiyaye haƙƙin iyaye, da kiyaye haƙƙin yan uwa, da kiyaye haƙƙin maƙwabta. Hakanan ku kiyaye haƙƙi da alfarmar almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da haƙƙin dukkan musulmi baki ɗayansu duka, musamman malamai na kowane ɓangare cikin addini. Hakanan ya ce ina maka wasici da ku yi ƙoƙari ku dage wajen neman halat don kama umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Gar ku gafala wajen kyautata niyyar ku cikin sauran dukkan ayyukanku. Hakanan ka shaidinku da gajiyawa cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Ina yin wasici ga dukkan wanda yake da'awar yana da wani hali tare da Allah, ya dawwamar da ijtihadi da gyaran zuciyar shi, dan kada zuciyar shi ta gaya mashi cewa ya kai wani matsayi ko wani mukami wanda zai wadatar da shi daga barin yin aiki dan Allah. An tambayi Abul Qasim al-Junaidu rahimahullahu, yace wa Shehu Ibrahim yace shi Junaidu shine shugaban wannan da'ifa ta sufanci. An tambaye shi game da wasu mutane da suke da'awa hali da Allah, amma suna ganin duka takalifu na shari'a baya kansu. Suna cewa ai dama an wajabta shari'a ne saboda ai tsani da su zuwa ga saduwa da Allah, to kuma mu yanzu mun sadu. Shi da Imamu Junaidu ya ce gaskiya ne sun sadu, amma da wuta ba da Allah ba. Ci wanda yake sata yayi zina ya fi wanda yake irin wannan itikadi na cewa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗi daga kanshi, saboda shi ya san ya saba ma Allah, kuma ya san abin da ya ba daidai bane. Shi ko wancan yana ganin ai sabon Allah ma shi a daidai. Daga wanda ya kai lahi ya san yayi lahi ya yi sauki bisa ga mutumin da yana ganin babu lahi. Wancan ya halatta haram, ya haramta halat, ya yi ƙari wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah al-kadhib. Ya ce ina maka wasici ku iya ƙoƙarin ku wajen gonaki don Allah da Allah, ma'ana ku rika noma don Allah, ko kuma ku yi da niyyar ko ku amfana, kuma dukkan musulmi da bayan Allah su amfana da abin da kuka noma, ko ku yi da niyyar samun halat ga kanku da iyalinku da dukkan wanda yake wato walil iyal. kullun ala qadari martabati, kowa yayi gurgurdun martaba ta. Wani zai yi idan Allah ba dai na bukata abinci ba, ya san ba sai an yi noma Allah zai ba da arziki ba. Wani kuma zai yi noman ne amma yana so da shi da al'umma annabi duka su amfana. Wani kuma zai yi noman dan kan shi. Ce kowa dai gurgurdun martaba ta da ya fahimci Allah tabaraka wa ta'ala. Kasho ya ce ina roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, ina tawassuli da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Allah ya azurta mu, kuma Allah ya zuta ko gaskiyar bauta ga Allah, sannan da tsayuwa da haƙoƙan Allah. Kuma ina fata Allah ya mu'amala da mu, kuma Allah ya mu'amala da ku da ludufin shi da baiwar shi da karamcin shi. Allah zai iya haka, kuma shi yake da ikon yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.